Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin su, majalisar dattawa ta fara bincike kan kisan 'yan Najeriya 250 a kasar Habasha. Hukumar NSCDC ta horar da ma'aikatanta 280 kan safarar wato sarrafa makamai. An sallami ɗan sanda bisa zargin fyaɗe a Benue. A labarin ƙetare kuwa, Amurka ta baiwa Ukraine harsasai miliyan 1 da ta kwace daga Iran. Sai kuma a fagen wasanni, inda Morocco za ta karbi bakuncin wasannin kofin duniya, yayin da a gefe guda kuma Newcastle ta yi barin mahaukaciya da PSG a daren Laraba. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu Suleiman Hassan. Muna yi wa malamai barka da ranar malamai ta duniya game da irin kokari da suke yi na ilmantar da al'umma a bangarori daban-daban. Majalisar Dattawan Najeriya ta matsa kaimi domin gudanar da bincike kan kashe-kashe da ɗaure 'yan Najeriya sama da 250 a ƙasar Habasha. Hakan ya biyo bayan wani ƙuduri ne mai taken akwai buƙatar a gaggauta bincike kan kashe-kashen da ake yi wa 'yan Najeriya sama da 250 a ƙasar Habasha ba bisa ƙa'ida ba, wadda shugaban marasa rinjaye Sanata Simon McCorn-Ford na jam'iyyar PDP mai wakiltar Plateau ta Arewa da Sanata Victor suka ɗauki nauyi. Da yake gabatar da ƙudurin, Sanata Matcom ya buƙaci majalisar dattijai da ta umarci kwamitocin ƙasashen waje da su haɗa kai da gwamnatin tarayya domin kafa kwamitin gaggawa da zai ziyarci jamhuriyar Habasha da nufin bincika abubuwan da ke faruwa a kan 'yan Najeriya a ƙasashen ƙetare. Ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta umartar ofishin jakadancin ƙasar Habasha da ya haɗa kai da tawagar kwamitocin majalisar dattawa kan ƙasashen waje da ƙasashen wajen domin samar da wato dawwammamen mafita kan matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta. Matcom ya ce bidiyon da ake yadawa a kafafen sada zumunta ya nuna a yanar gizo ya nuna cewa 'yan Najeriya na tsare a gidan yari mafi girma a ƙasar ta Habasha, kuma suna cikin haɗari mai tsanani, wadda ya buƙaci a gaggauta shiga tsakani da kuma yin bincike kan mummunan ayyukan. Ya koka da cewa hakan na faruwa duk da kiraye-kirayen haɗin kai tsakanin ƙasashen duniya. To majalisar dattawan har ila yau a jiya Laraba ta kammala tantance wasu ministoci uku da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatar mata. An gudanar da zaman tantancewar ne a zauren majalisar da ke birnin tarayya Abuja. Waɗanda aka tantance dai su ne Jamila Biyo Ibrahim daga jihar Kwara, Balarabe Lawal daga jihar Kaduna da kuma Ayo Dele Olawande daga jihar Ondo. Sai dai a lokacin tantancewar, Balarabe Lawal, wadda ya maye gurbin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai, ya yanke jiki ya faɗi, wadda hakan ya sa majalisar ta ci gaba da zaman a killace bayan ya farfaɗo. A ranar 7 ga watan Agusta ne dai majalisar dattawa ta tabbatar da naɗin ministoci 45 daga cikin 48 da shugaba Tinubu ya aike mata. To a fannin siyasa kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya a zaben watan Fabrairun 2023 a Najeriya, Atiku Abubakar, zai yi wa manema labarai jawabi a yau Alhamis. Ɗaya daga cikin kakakin gangamin yakin neman zaben Atiku Abubakar, Dele Momodu, ne ya bayyana hakan a shafinsa na X a daren Talata. Sanarwar ta Momodu ta ƙara da cewa za a watsa taron kai tsaye a kafafen sada zumunta, sannan kafafen yada labarai na ciki da wajen Najeriya za su ɗauki taron kai tsaye. Sai dai Momodu bai fayyace takamaiman abin da taron manema labaran zai kunsa ba,
amma dai masu lura da al'amura na yau da kullun da siyasa na cewa taron baya rasa nasaba da batun takardar karatun da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce yayi a jami'ar Chicago da ke kasar Amurka. To a fannin tsaro kuwa, kwamandan hukumar tsaron kayan gwamnati ta Najeriya wato NSCDC ko kuma Civil Defense da ke babban birnin tarayya Abuja, Olushola Odumoshu, ya gargaɗi jami'an hukumar da su guji kyara, cin mutunci ko kuma korar al'umma. Kwamandan ya ba da wannan gargaɗi ne a wajen bikin buɗe atisayen kwanaki 3 na horar da 'yan rundunar da ke yaƙi da makamai na hukumar a Abuja a ranar Laraba. Ya ce ko kaɗan ba za su yarda da duk wani yunkurin ma'aikaci na tursasawa da cin zarafin jama'a ba. Odumoshu ya kuma umarce su da su jajirce wajen gudanar da ayyukansu cikin ƙwarewa wajen sarrafa makamai, inda ya ƙara da cewa rundunar za ta hukunta duk wani ma'aikacin da ta samu labari ya ci zarafin al'umma. A cewarsa an horar da jami'ai 280 da aka zaɓo daga kwamandojin yankin da ofisoshin sassa da kuma sassan rundunar da dama kan sabbin dabarun sarrafa makamai. Ya ce za a tura su wurare masu muhimmanci a cikin Abuja bayan horon da aka yi musu, yana mai cewa rundunar ba za ta amince da gazawa ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Benue ta sallami wani ɗan sanda mai suna Belesa Yangude bisa zargin da ya yi wa wata yarinya 'yar shekaru 16 fyaɗe a lokacin da take tsare a ofishin 'yan sanda. Rahotanni sun bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar CP Bartholomew Onyeka ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa da ke birnin Makurdi. Onyeka ya ce rundunar 'yan sandan Najeriya a matsayinta na hukuma mai ƙoƙarin tabbatar da ɗa'a ba za ta amince da irin wannan laifi da ya saba wa ƙa'idojin aikin ba. Ya bayyana cewa ɗan sandan da aka kora ya aikata laifin ne a ofishin 'yan sanda na Tse Agbaragba da ke ƙaramar hukumar Konkisha a jihar, kuma tuni ya fuskanci hukunci. Rahoton da aka samu daga kotun majistare da ke Makurdi ya bayyana cewa ɗan sandan ya aikata laifin ne a ranar 16 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2023 da misalin karfe 2 na rana. A yayin da ake gudanar da bincike a baya-bayan nan, an kama Iyagunde ya amsa laifinsa da ya aikata, wadda ya saba wa sashi na 284 na dokokin jihar Benue da na shekarar 2004. To a labarin ƙetare kuwa, sojojin Amurka ko rundunar sojin Amurka ta ce ta aika da harsasai kimanin miliyan 1.100 zuwa Ukraine waɗanda ta ƙwace daga ƙasar Iran a bara. Bataliyar Amurka da ke sanya idanu kan ayyukan gabas ta tsakiya ce ta bayyana hakan, inda ta ce an ƙwace harsasan ne daga wani jirgin ruwa da aka kama yana nufar Yemen a watan Disamba. Ukraine, wadda ke kawance da kasashen yamma, ta koka kan cewa a 'yan kwanakin nan tana fama da yakin da take yi da rashin harsashi. A ranar Litinin ce dai Centon ta ce ta aika harsasan da ta kwace daga Iran zuwa Ukraine din. Dakarun rundunar sojin ruwan Amurka ne suka kwace harsasan daga wani jirgi da ba a gano na wace ƙasa ba ne mai suna Marwan na 1 a ranar 9 ga watan Disamba. Wata sadarwa da rundunar sojin Amurka ta fitar ta ce Amurka na aiki tukuru tare da abokanta da ƙawayenta domin daƙile duk wani taimakon da Iran ke aikawa yankin ta hanyar da ta dace. Iran na goyon bayan 'yan tawayen Houthi a yankin da ake yi yakin da ake yi a Yemen, sai dai kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya haramta aikawa da ƙungiyar makamai ƙarƙashin wata doka ta 2015. Tun a tsakiyar bara dai ake ta zargin Iran da kai wa Rasha makamai, musamman jirage marasa matuƙa, domin amfani da su a yakin da take yi da Ukraine. To a fannin wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA a turance a takaice ta sanar da cewa ƙasar Morocco za ta karɓi bakuncin wasanni a gasar cin kofin duniya ta maza ta shekarar 2030 a wani bangare na karɓar bakunci na haɗin gwiwa da Spaniya da Portugal. Wannan dai shine karo na biyu a tarihin gasar cin kofin duniya da za a yi a gasar za a yi gasar a wata ƙasa ta Afirka
bayan da Afirka ta Kudu ta shirya gasar cin kofin duniyan a shekara ta 2010. Ƙasar Uruguay da Argentina da Portugal ne dai za su karɓi bakuncin wasannin buɗe gasar domin murnar cika shekaru 100 da fara gasar cin kofin duniyan. Yunkurin haɗin gwiwa daga Morocco, Portugal da Spaniya dai shine kaɗai buƙatar karɓar bakuncin gasar ta 2030. An gudanar da gasar cin kofin duniyan ta farko ne dai a shekarar 1930 a ƙasar Uruguay, kuma mai masaukin baƙin ce ta lashe gasar. Wannan shine karan farko da za a gudanar da gasar cin kofin duniya a nahiyoyi 3 da ƙasashe 6, inda a wata sanarwa da FIFA ta fitar ta ce majalisar ta amince da cewa buƙatar karɓar bakuncin haɗin gwiwar da ta haɗa da ƙasashen Morocco, Portugal da Spaniya, waɗanda za su karɓi bakuncin gasar a shekarar 2030 kuma za su samu shiga kai tsaye daga guraben da ake da su. A wani labarin wasan na daban kuma, ƙungiyar Newcastle ta doke Paris Saint-Germain da ci 4-1 a wasa na biyu a rukuni a Champions League da suka kara a daren jiya Laraba. A minti na 17 da fara wasa ne dai United ta fara cin ƙwallo ta kafar Maguire Almiron, karan farko kenan a Champions League tun bayan wadda Alan Shearer ya ci Inter Milan a watan Maris ɗin shekarar 2003. Tarihi ya nuna cewa Newcastle United bata taɓa rashin nasara ba idan har ta fara cin ƙwallo a wasa a gasar Champions League ɗin. Haka kuma Danbon ya ƙara ta biyu saura minti 6 su je hutu a fafatawar da suka yi a St James Park. Minti 5 da suka koma zagaye na biyu ne Newcastle ta ƙara ƙwallo ta 3 ta kafar Sean Longstaff. To sai dai kuma minti 6 tsakani PSG ta zare ƙwallo ɗaya ta kafar Lucas Hernandez, amma dab da za a tashi aka ƙara ta 4 ta kafar Fabian Schär. To waɗannan rahotanni na wasanni su suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, kafin mu sallama za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin tawagar injiniyoyin da suka yi tsayin daka wajen tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, wato Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Haruna Umar shine ya tace labaran, ni Suleiman Hassan na karanto. A madadin su baki daya da hukumar tashar Unity TV Radio Jos muke taya malamai murnar ranar su ta duniya. Labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity